class. Na shiga dan boko. Zo zan ta ABCD. Na bakwai na takwas shine beli. Wanka na ya kere nasu. Na tara goma shine zango. Kware kuwa. Zo zango. Ni ne. Bili ya ka bili. Aha. Baby, ki taka banda coge. Baby, ki juya banda topsy. Yan mata ku rausaya har da tsalle. Yan mata kanawa kuna da tsari. Yan mata tisawa na da wanka. Yan mata sokoto suna da kyawu. Yan mata kaduna akwai boko. Yan mata kasina akwai ilimi.